so da tausayi. Mamu, me yake faruwa ne da kai? Lai ba abin da yake faruwa Hajiya. Ba cikin wani shi maka magana kan abokin zama, amma kai burus da maganar da yake gaya maka. Lokaci ne idan Allah ya kawo. Wani irin maganar da kake yawan tunanin ba na san shi. To ya Hajiya, ai ba cikin tunani nake ba, kawai dai ina uzurruka na ne. A hakan? Kare da zo sami ka kuwa? Kawai na nazarin wani abu ne daban, amma ba wannan ba ne. Allah ya samu dace. Amin. Ban san me saka Hajiya ta matsa mu akan sai na aure ba. Kuma ni gani na auren nan sai ka samu wacce kake so, kuma wacce ta kwanta maka a rai, sannan za ka aura. Ko ba haka ba? Da Hajiya kenan. Wallahi mun so na ba da riya. Wai kana da ni yan watan da ke ganin nan. Har yanzu ina da mai kyalla kai kan wacce take kake so ne. Wato dan Hajiya al'amarin nan ba mun da riya bane. Kuma tana da Hajiya ta matsa maka sai kai aure. Tana da gaskiya. Baka san ko me ta hango ba. To me za ta hanga kenan in ban da alkhairi? Wato kun kamar a koda yaushe shi ina so ka gane wani abu. Ni ba auren ne ba na so ba. Ina so na samu wacce za ta dace da rayuwata ce. Wacce za ta tausaya min, haka zalika ni ma na tausaya mata. Wato da Hajiya mana sauran da sun magana da ke kamar iska ce na kala. Ai ba ne ya take. Sai yayin da kake yaji. Sannan ka fahimci na fidosa. Sannan daga nan da za a gane cewa shin wannan iskar takacciyar iska ce ko kuma guguwa ce mai da karmani. Kamar kenan duk da cewa mata sun zamto tamkar tuburan kai, wata ran su ba da kwai, wata ran su ba da kashi. Hakan yasa sai na cimma burina domin zaɓen nagartacciya. So da tausayi, so ra'ayi, me juya yanayi, so mai sanya laulayi. So da tausayi, so ra'ayi, me juya yanayi, so mai sanya laulayi. Da na lura da shi dangane da dan ajiya. Ya riko rayuwa ce irin na turawa. Ta zo ne. Wace irin rayuwa ce namiji zai ba mace? Kawai dai shi irinsa kenan. Kuma dama wannan tsarin sa ne. Amma kana gan bara ka yi ba shi shawara ya nema Jamila ba? To mutumin da zuhuri da kansa ma ya kara zaɓa ma kansa, ta yaya za a yi yadda da zaɓen wani? Ai ko na gani duk mace da dawar dan ajiya ta mura rayuwa. To bari ki ji karkin magana da zuhuri gaba ɗaya. Hatta Hajiya fama da take da ɗan Hajiya kenan. Amma abin yake. Na lura da haka kamar. Amma abin da yake kara burge da shi. Baya damuwa da abin da bai damu da shi ba. Haka yake. Kamar da kika faɗi zuhuri bai ga shi ne san mutumin naki. Kuma wani abu ma da zai burge da shi kuma ya baki mamaki. Shi kyautarsa ba sai wanda ya sani ba. Mutum ne mai alheri. Ba wani duk wanda Allah ya sa ya zo hannunsa in dai da rabo zai mai maka. Shi yana yi wa kowa alheri don baya zabe. Amma kamar ina so mu yi wata magana. Zuba sai Allah ya kai mu gobe. So da tausayi, so ra'ayi,
mai juya yanayi so mai sanya laulayi so da tausayi. Hajiya ni zan wuce. Amma ki ka ci abinci dai ko? Eh na ci abinci Hajiya. A'a ban yadda ba mu je dai in gani. A'a wallahi Hajiya na ci abinci. Zan ma wuce gidan su Kamal ne muna da lacca karfe 8:30. Allah ya dawo da kai lafiya. Saurayi mai juya yanayi so mai sanya laulayi. So muƙaddari na shige mari na soyayya ina jiri. So sinadari na yi zabbari samun taggari. Na yi fahari na samu ya a dangari. Na shiga zulumi har kai na dumi. Soke mayar da mai matsayi ya zamo hadimi. Yau na yi tozali da ɗiya mai kyau da hankali. Wasu na ce ban da hankali. So ba a mai muhalli ilimi ke sai ta hankali. So ra'ayi mai juya yanayi so mai sanya laulayi. So muƙaddari na shige mari na soyayya ina jiri. So sinadari na yi zabbari samun taggari. Na yi fahari na samu ya a dangari. Na shiga zulumi har kai na dumi. Yau na yi tozali da ɗiya mai kyau da hankali. Wasu na ce ban da hankali. So ba a mai muhalli ilimi ke sai ta hankali. So da tausayi. Wato Kamal babban abin da yake bani mamaki a makarantar nan sai ka ga mutum ya yi laifi domin dan wane ne sai ka ga an yi shiru ba za a iya cewa komai ba. Dan Hajiya ke to ai al'amarin suke yau kana kina asiri cin hanci da rashawa yayi yawa gashi an tabbatar wani mai laifi ne kuma ya aikata amma ba abin da za a iya masa saboda dan wani ne shi a gari shi al'amarin dai kawai sai da ma Allah godiya abin da ya zama wani iri kuma ai muna su shirin dai muna tare garma ku dan Hajiya ku da ma abin sa tare dama ku gidan kudin ne amma dan Hajiya irin mu ai mu dole doka da kanmu baka aikata ba ma ai mu baka aikata ba ma dora maka ya riga ta bar mai lamari ya lalace. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na wuni kamar. Zuri. Ina da jiya kin gari? Ya lacca. Na wuni. Ya ni bar mu wuce. To ba sai mun yi magana ke. Tausayi so ra'ayi mai juya yanayi. Ya lacce. Kin fito? Kamal me ke damu da aji? Hanya ko lafiyar su kalau? Zuri yake. Kina da san me da ce baya. To, wadda lafiya zai je na miji ne? Kada ki manta, nan makaranta ya zo.
kuma neman ilimi. Ke nufin Kamal? Ina nufin anya kuwa zai ansa sunansa na da namiji? Ko da ya zuri shi ne irin rayuwarsa kenan. Shi dan Haji ya haɓu ƙaunar da kaɗai ta shi kaɗai bai da buƙatar tarayyar da kowa. So da tausayi, so ra'ayi, mai juya yanayi, so mai sanya laulayi. So da tausayi, so ra'ayi, mai juya yanayi, so mai sanya laulayi. So muƙaddari na shige mari na soyayya ina jiri, so sinadari na yi zabbari samun tagari. Hakika soyayya ita ce jin daɗin rayuwa ga wanda ya dace masu. Tabbas kalamunka yana da taushi yayin da kake faɗa su. Ina alfahari da kasancewa ta lamba ɗaya a cikin 'yan takarar neman ki. Babu ta inda idanu za su ido biyu da ke ba su nuna gamsuwarsu a kanki ba. Inda gasa ake na farta kalmomi, babu shakka za ka iya zuwa nan ba ɗaya. Yayin da soyayyarki ta zama maruru a cikin zuciyata take kuma azabtar da ni, na fahimci cewa babu wani magani da ya wuce ki. Duk da kasancewar soyayya ba ta zaben muhalli sai inda aka karkata ta, amma yanzu na yi burin samun mata inda ya dace da ita. Zahiri ba za ka taɓa sanin menene farin ciki ko bakin ciki ba sai lokacin da ka fara soyayya. Na yi burin a ce na shiga inuwarki domin na guje wa zafin rana. Ba daidai ba ne ka damu da wanda bai damu da kai ba. So da tausayi, so ra'ayi, mai juya yanayi, so mai sanya laulayi. Mamun! Ina ka kai hankalin kana ta kiran ka baka ji na ne? Ina bibiyar kuma haji. Ka san ba ta samun kwanciyar hankali ban ba aure kai ba. Domin yin auren ka yana da fa'ida a wurin. Hajiya, ina ji a jikina na kusa samun matar da zan aura. Ke dai kawai ki ci gaba da yin addu'a. Kamar yaya? Ta ina kuma? Kai da ba kullum mata kake yi ba. Duk da haka Hajiya, a lokacin da Allah ya so bai same ka sai ka ga ya zo ba ta inda kai zato ba. To, shikenan. Allah ya ba mu sa'a. ɗan kasuwa investment ɗan Alhaji Maskawan Junction. Mun tanadar muku da kayayyaki na more rayuwa kamar su Fearless, 7up, Mirinda, Fanta, Dio, Lacasera, Big Cola da dai sauransu. ɗan kasuwa investment ɗan Alhaji shago ne da babu kamar shi wajen sauƙi da tarban abokan kasuwanci. Muna maraba da masu sari da masu sayan daidai. Ana iya tuntuɓar mu a lambar mu kamar haka 080 69 47 9120 ko kuma 080 62 95 47 97 ko kuma 070 16 68 29 22. daɗe na tana bina ta sana kurmance ta rufe min idanuna ban gani na